san me haka ba. Za ku ji labari da dare da garkon soyayya da shiga. Fatima soyayya ta dan kurshi bai san mene haka ba. So sanadi na zubar da hawayen JNT ba ku san haka ba. Saka ne ku ba yarda na furta mutum da ya zama masalatawa yake ta zama ƙara salati ba adadi na daɗin da makan yi shi ba kuma hamudawan ƙaunar mu alaye asawa zuwa ba zan kyaye wasu ruwa Soyayya sanadi na zuba na hawaye na yau za na faɗa. Fatima soyayya ta damu da ke ban san mene miki ba. Dogo mai dauna akwai labari mun rabu ban san me haka ba. mai sallama assalamu alaikum ya jawara kawai da gari kun san baya na ce muku soke sawa mutum ya fice hatsari kuna yau ta canza zani ya sani cikin wani al'amari hidimar da nake yi wa soyo da wasu bai yi mini ba ai bai yi mini ba Fatima soyayya ta damu da ke tun farko ya haka ne ke kika ce mini wanda kike so duk duniya ni ne haka ne ya haka yi kika yi mini wanga abun da kika yi mini ya haka ne da wani ne ya faɗa mini zaki to ba zan yarda masa ba ba zan yarda masa ba To ka tsaya da akwai labari mai sauraro karka gaji Fatima yar sabo na garin kaura ce kai na ka sofa gaji Nai magana ta ce mini soyayya ta da ta ka sofa ta jiya yanzu batun da ya joye kai na kunga walan ki fada muku ba walan ki fada muku ba Soyayya sanadi na zuba na hawaye na yau za na faɗa. Fatima soyayya ta damu da ke ban san mene miki ba. Dogo mai dauna akwai labari mun rabu ban san me haka ba. Akwai wata rana na dawo daga Legas san canza na fada sai na fito zan je POS dan na ciro naira ko fada can na ga Fatima ta ci ado kowa ya gani tilas ya fada ni kuma na faka na ce mata haifar ko wata waya ganguwa ko wata duba ba Dai sallama na ce assalamu alaikum ya mai kin fasari sai na ga ta wai kowa alaika salamu hakorin tana walwali nan muka yi wani zance ni da ita maganar tsarin to zabi farko na tambayar na ba da kuma wata mini rawa kuma take ta wai ita ruwa ta ce mun zaka samu amma da tauba sai ne ka siya sai na faɗa mata ko nawa ne ta faɗa mini aini za na siya ai daraja ta wuce ko nawa ne ta faɗa mini za na siya ta ce min ne wa'ani ka yi waka sai ta wannan wa na zuwa kaman sai ko na zuwa Soyayya sanadi na zuba na hawaye na yau za na faɗa. Fatima soyayya ta damu da ke ban san mene miki ba. Dogo mai dauna akwai labari mun rabu ban san me haka ba. na tafi na nisa na manta ban tambaye ta gida na sawa kuma waya ta ba ta ji lokacin ban shirya kira na ta ba kai ku bari na shige labarin tsantawa har yau ban shiga ba ban da kuce na ja ku da nisa ba zan kai karshe da sawa ba zan kai karshe sawa ranar na kira ta daga
tafiya ta cin mini zan koma ne a kasbo ma haɗuwa ai ko ba mu ma haɗuwa. Take da fada shi ya saka ya bido nan mata sai ya kira ni yana ta fada ni kuma na yunkura zan yi batu sai na ji shi yana ta fada ya ce turo manya ai maganar auren ko ba kawa na ce mai to mazamba soyayya sanadi da tabana hawaye na yau za na fada Fatima soyayya ta damu da ke ban san mene miki ba to gobe yau na kai labari mun rabu ban san me haka ba ni kuma na shirya na kira ta nufin mata albishiri na yi kira ya kai 20 no an sani sai ne uzuri kuma abin karmi yin so yanayi na ruwan sanyi a gari na ta jira ta kira yin wayata amma san bata yawa kama ai bata yawa kama. Masoya to mu zuba suna na fito na dali yau kuriya ba zan koye muku ba ko da akwai fa abin da na koye zan so ne ma dai a gaba kawai wa dai a gaba.